ba a duk inda ake kisa Hausa ake kashewa ba su da tarihi na ramu in an ci mutane mai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina son na dan yi tsokaci akan wannan abu da ya taso na Hausa. Wato shi haɗin kai a kowane lokaci komai raunin al'umma haɗin kai baya taɓa zama koma baya, sai dai ya zama ci gaba. To don haka duk wani abu da ake kokarin tsaro da shi in dai ba haɗin kai zai ƙara wa al'umma ba, zai kawo wani abu ne na rarrabuwar kai, gaskiya koma baya ne, baya za mu koma ba ci gaba bane ba. A kasancewar wani ya zama shugaba ko daga wata kabila ko daga wata kabila ne ba shine abin bukata ba, ba shine abin dubawa ba, ba shine kuma abin damuwa ba. Abin damuwa shine shin wannan shugaban yana yin abin da ya dace ne ko kuma yana yin abin da bai dace ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Amma kabilanci wannan babban matsala ne ga society kowane iri. Matukar akwai kabilanci to wannan ba za a taba ci gaba ba. Da haka mu ajiye kabilanci a gefe, su waɗanda suke yin kabilancin ai ba daidai suke yi ba, kenan mu ma za mu koyi da su ne, kenan za mu koyi da su. To da haka ina ba da shawara gaskiya mu sake tunani ci gaban mu shine haɗin kanmu, shugaban ƙasa, gwamna, sarki, kowa ma ya zama, amma dai aikata alkhairi, shi din ya zama mutumin kirki ne na aikata abin da kirki ba kabilanci ba. Kuma wani kuskure ba zai zama shine hanyar gyaran wani kuskuren ba, sai dai a ce kuskure din da ɗaya ne kuma an ƙara kirkirar wani kuskuren ya zama guda biyu, kaga kenan an ƙara samun kuskure sun zama guda biyu. To da haka wannan kungiya ta Fulani da ake ta magana akan ta, ina ganin mu samu mafita wadda za ta zama alkhairi gare mu, ba wai mu ce mu ma za mu kirkiro ta mu Hausa zalla kuma ya zo ya zama mu ma mun zama wani abin daban ba. Shi Bahaushe kullum zaka yabe shi, zaka ji ana yabansa ne da kyawawan halaye managarta. To da haka mu ci gaba da tafiya a haka, nagartattun mutane bayan Allah wanda koyaushe yabansa ake yi. To dan Allah kar mu juya mu koma wani abu daban, ba haka aka samu ba. Mu ci gaba da kokarin kawo gyara ga al'umma. Ba lallai ne sai wai Bahaushe ya zama sarki ba, ko lallai sai Bahaushe ya zama yake da suna ya zama shugaban kasa, ko Bahaushe ya zama gwamna ba. Wannan ba shine abin dubawa mu ba. Rarrabuwar kan nan ba karamin illa bane ga al'umma, ina ƙara maimaitawa. Duk sanda aka samu haɗin kai an samu ci gaba, duk sanda aka samu rarrabuwar kai an samu koma baya. Muna zaune guri guda, muna da abubuwa da iri daya, muna rayuwa iri daya, muna aurar juna, muna kasuwanci da juna. Su da suka bullo da wannan matsalar ta wariya, ma'ana suke da kabilanci, ai ba abu ne mai kyau ba. Mu ya kamata mu yi kokarin yadda za a yi koyi da mu da bamu da wariya, Bahaushe da bashi da wariya a kwaikwaye shi, ba wai shi Bahaushe da yake da kyakkyawar ɗabi'a ya kwaikwayi wani abu mara kyau daga gurin wasu ba. Wannan shine nasiha ta gare mu baki daya. Allah ubangiji ya sa a fahimci inda muka dosa, Allah ya shiga lamarin mu, Allah ya kawo mana gyara a cikin dukkanin abubuwan da suke ba mu matsala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.